Sha'anin tsaro na daga cikin muhimman batutuwan da shugaban majalisar CNSP ya taɓo a wannan jawabi na ranar jamhuriya da ke zuwa a wani lokacin da Nijar ta zama a fannin tsaro da tsohuwar ƙasar mulkin mallaka wato Faransa. Inda ya ce tuni aka fara ganin haske a fagen daga. Grâce aux multiples succès remportés par nos vaillantes forces de défense et de sécurité, ya ce a dalilin nasarorin da dakarun tsaronmu ke samu, al'amuran tsaro sun fara daidaituwa sannan a hankali. Ya ce abu na zahiri shine yadda wasu 'yan gudun hijirar cikin gida suka fara komawa garuruwansu. Haka kuma makarantu kusan 200 sun sake budewa a jihar Talabiri bayan da suka kasance rufe a tsawon shekaru kusan 2 sanadiyar matsalolin tsaro. Sannan mun ɗauki matakan samar da tsaro kan hanyar shigo da kayan abinci da magunguna da kuma yadda harkokin yau da kullum suka fara dawowa a yankuna da dama. A cewar sa kafuwar kungiyar IOS mataki ne na ci gaban kudirin mayar da Sahel wani yankin zaman lafiya da jin daɗin rayuwa. A fannin yaƙi da cin hanci, Janar Abdurrahman Tani ya ce hukumar Kwaldef na nan kan aiki domin buɗe bincike kan badakalolin da take da hurumi a kansu. Yana mai jaddada goyon baya ga mambobin wannan hukuma su yi aiki dangance da rantsuwar da suka yi ta yadda al'umma za ta ba su yarda. Ya ƙara nanata alƙawalinsa da na takwarorinsa na CNSP da gwamnati cewa ba za su taɓa baiwa kowa kariya ba. Sanannen abu ne kamarin da cin hanci ya yi a wannan ƙasa na daga cikin manyan dalilan da ya sa suka hamɓarar da gwamnati, in ji shi. La Commission de lutte contre la délinquance économique. Shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar ya jinjina wa al'ummar wannan ƙasa saboda yadda suka jure wa matsalolin da suka biyo bayan takunkuman ƙungiyar Sediyawo da Iyomowa. Ya ci gaba da cewa 'yan Nijar sun gwada kishin ƙasa. Ya kuma yi amfani da wannan dama don mayar da martani ga waɗannan ƙungiyoyi dangane da sharuɗan da suka gindaya a baya-bayan nan. Nous n'acceptons aucun chantage, aucune intimidation. Ya ce ba za mu taɓa amincewa dukkan wani jan rai ba kuma za a ƙara tsoratar da mu ba ko a shimfiɗa mana wata ƙa'ida ba. Kanmu haɗe yake domin ceton ƙasa. Vous avez désormais en face de vous un peuple qui a pris son destin en main. Janar Abdurrahman Tani ya sha alwashin yin abubuwan da ke yiwa domin tabbatar da ci gaba, samar da tsaro da ayyukan jin daɗin rayuwar jama'a da haɗa kan 'yan ƙasa. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.